zalimi garkuwar rai har da jikinmu da zuciyoyin shine ka'imi bayan sama aiki ba wani da muka bai kulliyar mu kuma a kullum muke da tamarari sai annabi zahiri. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa ai a cikinsa ake mana uzuri. A wata rai ke da ta zuwa a fahimci ma'aiki zahiri mi ta salati mi yabo ga habibi mi kuma zikiri wurin mu musamman babban rabo kafin ya wuce a cikin samu da sabon babin sanda annabi zai daɗa yardar sa ga mu. Wani kada mu shantake watan azumi ya zo shi don rama a ciki Allah yake mu gyara ɗabi'u yan uwa ko ma samu ko mu tsallake yawan kyauta sadaka ko wannan ya zama aiki na gari. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa ai a cikinsa ake mana uzuri. Ya Allah domin Fatima domin Ali dan Hassanai ma ya Allah domin shugaba dan sanda yake wa Fatima ka kara min san shugaba fadarsa a bani gurin zama sannan kuma ya Allah tsare ni da fadawa yin garrari. Watan da ake raba rahama ya zo shi muna masa jinjina a gare shi muke samun nutsuwa mu kusanta da aikin rabana ya ilahi mu roƙe ka zunuban mu a gafarta mana dan annababban fadawa mai girma na hamu bashari. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa ai a cikinsa ake mana uzuri. To ai mi da tabarhamati da zo da nasiha ta dai yar kaɗan yan uwana mi ta salatuka ga Muhammadu ɗaha abin faɗa dan shine ake mana ni'ima ƙaunarsa dole mu jaddada mu faɗa wa ibadillahi dan su sani su barin garrari. Tuni fa nike ya yan uwa a watan Ramadana na azumi a watan ne ake yantar da bayi ake mana kyautar lazimi duk abin alkhairi in kayo ninka shi ake kan azumi mu yawaita karatun Qur'ani da salatin ɗaha mubashshari. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa ai a cikinsa ake mana uzuri. Abdulsalam ne na ku yan ahababu ku gyara zama ku ci ƙarar rike san shugaba dan shi ke yi mana agaji ƙaunarsa ta zamto sannadin samun tsira ga ubangiji hakan ne ya samu ka taru dukan mu muke masa shi'iri. Shi azumi kowa ya sani wata ne mai girma da sauran babu haɗi mun sani cikin samun hidima mu'amala mai kyau mu kyautata wa juna al'umma shine alkhairi gare mu ine mana albishiri. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa ai a cikinsa ake mana uzuri. Mu yawaita kira'a zikiri da salatin annabi sadaka da abin da kake da shi ga marayu bi su bi da bi ga miskini mabukata suna a bukatar tallafi zulaiha ina faman tuni ine mana hafi Ramadan. Maraba muke da zuwan watan azumin Ramadan duka ko ina wani kauye mata da
maza manyan mu zuwa har kankana. Ilahu ka samu lafiya mu kare kar mai tsokana, alfarmar mai bundin maka da madina mu fara zikiri. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa, ai a cikinsa ake mana uzuri. Wata da mai tarin falala a cikinsa ake mana gafara, zunubi ko ya kai maliya a wurin Allah bai gagara. Da buruka sai afuwa alfarmar abban zahara, kuma raya daren ya'yan uwa farkonsa zuwa alfijiri. Salatin annabi kar mai bacci ku ji yan uwa, istighfar da su hailala su zabe mana kofar saduwa. Ga Allah kai ku ga annabi mafakar mu abin sogar kuwa, ni ne sani na annabi ikiwani ku yi mini uzuri. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa, ai a cikinsa ake mana uzuri. Yan uwa ku taho ga shawara, a watan nan ba a yin sake, ninka ibada da yaushe istighfarin mu rirrike. Salatin annabi ma ya san furucin ma'anar rahamar take, dama shi mun san falala ne da yake yaye duka haɗari. Bakin mu muka me gardami da wani mu gane yan uwa, mu daddage aikin lada mu sananta da neman afuwa, domin a cikin wannan wata aikin lada na hawa. Aisha ni na faɗakar da ku ta barhama mai shi iri. Watan azumi Ramadan Kareem mun yi murna da zuwansa, ai a cikinsa ake mana uzuri. Salamu alaika abin yabo yau ma dai dan ganan ka ne. Na miko koko na bara kalamin can da yabe ka ne, domin ka ilahu yake mana rahama a Ramadana ne. Allah dan na Fadima kai mana a Ramadan Kareem. Watan rahama Ramadan Kareem, watan ni'ima gun mumini, watan alkhairi mai yawa, watan da ake mana lamini, watan da ake tarabar rabo. Allah na tuba ka san da Allah mun gode rabbana, tsare mu da sharrin makiri.